Allah jama'a ku ga irin al'ummar da muke rayuwa tare da su a jihar Kano. Wai wannan mutanen wai zanga-zanga suka fito ba. Bayan mai girma gwamnan jihar Kano ya nemi da a canza mai commissioner of police na jihar Kano. Dalili kuwa anan shine ya janye 'yan sandan shi yayin da ake gudanar da farit na independent a jiya. Wai sun fito suna zanga-zanga. Wai a ban musu CP a wani dalili? Wani dalili za a bar sifi? Ai ba haka kawai mai girma gwamnan jihar Kano ya buƙaci a canza mai sifi ba. Saboda dalilin ya janye 'yan sanda yayin gudanar da taro. Ku sani gwamna yana da immunity, yana da kariyar da zai iya zuwa ko ina tare da security shi. Ko da a ce babu 'yan sandan da sifi yake kawowa domin kula da wajen taro. Sai dai gwamna ya yi haka ne don al'ummar jihar Kano. Saboda al'ummar jihar Kano gwamna ya nema a canza wannan sifin domin hatsari ne babba ga al'ummar jihar Kano in har za a iya ringa janye 'yan sanda yayin da ake gudanar da wani taro. Ku sani hakki ne fa dole 'yan sanda su ba mu tsaro. Doka shine dalilin da ya sa suka shiga aikin ɗan sanda domin ba da tsaro da kuma tabbatar da doka. Ba zai yiwu a ce kana aikin doka ka taka doka ba kuma a barka. Wannan hatsari ne babba ga al'ummar jihar Kano. Don haka in 2,000 suka baku ko 1,000 kuka fito kuna daga takarda kun yi a banza. Gwamna shine lamba 1 kuma abinda gwamna ya buƙaci federal government yi wannan shine abin duba ba zanga-zangar ku ba. Kun fito wasu wallahi in aka yi wani abun a Kano sai in ga sai abin ya ringa ban dariya. Wani irin tunani ne da al'ummarmu? Wani irin lissafi ne da al'ummarmu? Akan wasu 'yan kuɗi kalilan ka fito titi kana wani ɗaga takarda for no reason akan wani abu wanda kai ka san cewar abin da za ka yi ba zai hana a aiwatar ba. Don haka mu sifi muna da yaƙinin mutumin kirki ne. Amma dai gwamna ya buƙaci a canza shi, don haka a canza mana sifi. Ba sa jituwa da gwamnan jihar Kano. A doka in ba sa jituwa da gwamna kuwa aiki ba zai yiwu ba. Don haka mu buƙatar mu a canza sifi. Allah sa mu dace.